manzon Allah yake cewa mutum hudu Allah baya kaunar su dan girman Allah ka wannan kalma mutum hudu Allah baya kaunar su mutum na farko albayya'ul halaf dan kasuwa mai yawan rantsuwa wallahi kaza na saya wallahi kaza ne wallahi kaza ne Allah baya kaunar sa me na rantsuwa cin baki kai a dashin rantsuwa ka dauka ba sharadi bane dan zaka sayar min da haja sai ka mun rantsuwa ba sharadi bane dan zaka sayar min da haja sai ka faɗa mun kai nawa ka saya kuma ga ribar da zan baka duk wanda yace nawa ka saya dan Allah ka ce ba ruwanka da yadda saya ba sharadi bane ba ni dai kaza zan sayar da kana in kana so ka tafi in baka so ka bari cikin magana ta kare amma me ne rantsuwa mutum na farko dan kasuwa mai yawan rantsuwa na biyu al-fakir al-muqtal talaka mai girman kai ba shi da kokobo sai girman kai ko ka taho da mota sai dai kai ka taka birki ya wuce amma shi ba zai sauri ya wuce ba saboda tsabarin girman kai to baka da kuɗi ko me ne girman kai mutum na uku a sheku zani datti da mazinaci gashi datti da amma dattijan ta kasa bata masa amfani ba akwai su a cikin jami'an gwamnati akwai su a cikin masu mulkin gargajiya akwai su a cikin yan kasuwa akwai su a cikin yan siyasa dattijan da ya kai shekara 60 har a garin nan wa akwai dattijan da yake cewa shi kullum matasa biyu iri yake so matasan tsuntsaye da matasan kuma dan adam ma'ana matasan tsuntsaye yan hila kaji zabi da kuma matasan yan mata irin wanda ya yi jikoki da su ko kuma irin waɗannan suna cikin wanda za su faɗa a ji a ƙasa mutum na hudu al-imamul ja'ir shugaba azzalimi hudun nan duk Allah baya kaunar su wannan hadisi imamu nasa'i da ibnu majah suka ruwaito shi